luki da yana ne ya isa ya ce ba zan so Real Madrid ba saboda su kowa iya kullu a tamola yanzu duk bol din yan bol din da suke doron duniyar nan kace sai Real Madrid kake to ai da White House family aka ci farin gida ai ka dauki bari ko a kiyama aka ga bari ai ka abin ne ga su Barcelona su Zaragoza su Barcelona kai na ran su Atlantico Madrid su Manchester kai wannan United aikin su da Arsenal kai dan Allah saurari da masu tamola ba wanda ya sai ana da Real Madrid ka san tamola kwa kowa abin da barin ga maka anan tunnar ta sabin mu muka ci tamolar duniya wato ku saboda ƴaƴan yara ne maku ba ta faduwa ta kuke ba ma ta go kuke yi Barcelona ta ci madar bakwai ai kai baka sani ba a yaushe yanzu ai kai baka yanzu bakwai muka ci wayo Allah na da zabi a cikin Allah madar kai akai na hospital wai kai madarin nan wai ne kama ba abin da madara ba Kai. ba to me tama na samu mota sakamakon su wata da madara da anan tunnar ta sabin da kake gani shi wannan tsohon kwacin nasu da ake kira Zinatu Zidane na'am ai da ni nake goyon shi a bayana Sosai ni kuwa. na koya mishi naziri na koya mishi sakandare zuwa primary ball din tamola ta ai a duniya makarantar da ya karatu bol mu ne nan shi ai shi kanshi Cristiano Ronaldo ai da kakata da kakar shi uwansa ɗaya ban sa kwarai kuwa amma ya majalisa